Ɗaruruwan al'ummar musulmi ne da suka halarci idin babbar sallah da aka gudanar a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna sakamakon mamakon ruwan sama da aka waye gari a wannan rana ana shekawa. Babban limamin masallacin na sarki musulmi Bello da ke Kaduna, Sheikh Muhammad Suleiman Adam, da gwamnan jihar Sanata Uba Sani da sauran mukarraban gwamnatin jihar Kaduna haɗe da manyan malaman addinin Islam ne suka halarci sallar idin da aka yi a masallacin sarki musulmi Bello. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A cikin kuɗubarsa bayan kammala sallar idin a masallacin na sarki musulmi Bello, babban limamin masallacin Sheikh Muhammad Suleiman Adam ya tunatar da al'ummar musulmi cewa lallai Allah zai tambaye su akan irin ayyuka da suka aikata a lokacin da suka rike akalar jagoranci, ya kuma bayyana cewa jama'a na cikin halin kunci da fatara da kuma babu, kuma na daga cikin abin da zai kawo sauki shine shugabanni su tausaya wa mabiya da samar da tallafi da zai rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Ya ku bayan Allah mu sani cewa shari'ar musulunci shari'a ce wacce ta jawo ta ce ta kowa da kowa, ba ta bar shugaban kasa ba, ba ta bar gwamna ba, ba ta bar shugaban iyakar daukar gama ba, ba ta bar mutum a cikin gidansa ba, ba ta bar matar aure ba, ba ta bar mai hidima a yau daga shugabansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A jawabinsa bayan kammala sallar idin, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa babu shakka gwamnatinsa za ta ci gaba da hoɓɓasa domin tallafawa al'umma da kuma samar da ayyukan more rayuwa domin inganta jin daɗin su da walwalarsu. Ya bayyana buƙatar ganin al'ummar musulmi sun ci gaba da ɗabbaka darussan da suka koya a lokacin da aka gudanar da ibadu iri daban-daban a wannan shekara ta musulunci da ke ƙarewa. Kazalika ya yi addu'an ganin mahajjatan ƙasar nan sun dawo gida Najeriya cikin kwanciyar hankali. Al'ummar na jihar Kaduna murnan sallah, kuma muna fata Allah subhanahu ta'ala ya karbi ibadunmu, ya karbi addu'o'inmu, ya kuma kawo zaman lafiya da ci gaba a jiharmu da kuma ƙasarmu. Mun san halin da ƙasa ke ciki, amma abin da muke a jihar Kaduna wurin ganin cewa mun ba da ƙarfinmu wurin haɓaka tattalin arzikin al'ummarmu ta harkar noma da kula da harkar tsaro da abin da ya shafi ilimi da kuma taimaka ma ƙananan manoma. Muna sa ran da idan Allah al'umma za su ga amfanin wannan abu, kuma nan ba da daɗaya ba komi a ƙasar nan zai daidaita, kuma komi zai tafi daidai. Mun san ƙoƙarin da shugaban ƙasa ke shi, wato President Bola Ahmed Tinubu, da abin da muke a jihar Kaduna, da yardan Allah komi zai yi kyau a irin wannan ƙoƙarin da muke na ganin cewa jiharmu da ƙasarmu ta ci gaba da yardan Allah. Sallar idin dai ya wakana ne karkashin tsauraran matakan tsaro bayan da aka shafe tsawon lokaci ana sheƙa ruwan sama a cikin garin Kaduna da ma wasu sassa na jihar Kaduna.